Sojojin kare juyin juya hali na ƙasar Iran sun samu nasarar kai hari akan ofishin leƙen asiri na haramtacciyar ƙasar Yahudu da ke Iraki da kuma Siriya. Sojojin na Iran sun kai wa wasu gungun 'yan ta'adda hari a Afghanistan. Mayaƙan Yemen sun bayyana dalilinsu na kai wa jirgin Amurka na mai hari a tekun Maliya. An ga wasu sojojin tankokin Isra'ila suna barin ita ƙasar ta Falasɗin. Isra'ila ta kashe 'yan ƙasar ta 3 da kanta a Gaza. Kamun shiga cikin shirin kai tsaye muna roƙon ku alfarma ku daure ku danna mana alamar subscribe tare da taba alamar ƙararrawa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a yau Talata 16 ga watan Janairu shekara ta 2024. Sojojin kare juyin juya hali na ƙasar Iran sun kai hari da makamai masu linzami a ofisoshin leƙen asirin Isra'ila da ke Iraki da kuma Siriya. Sun bayyana cewa sun kai wannan harin ne domin duk wani sirri da ake baiwa 'yan ta'addan yankin ana bayar da su ne daga wannan ofisoshin na Isra'ila da ke Siriya da kuma Iraq. Sojojin na Iran sun ci gaba da cewa sun samu nasarar kai hari a Afghanistan a sansanin wasu 'yan ta'adda wanda suka bayyana cewa suna ɗaya daga cikin 'yan ta'addar da suka kai masa hari a lokacin da suke taron tunawa da Qasim Soleimani. Mayakan Ansarullah da ke Yemen sun bayyana cewa sun kai ma jirgin ruwan Amurka hari a tekun Maliya ne domin ya ɗauko kayansa zuwa Isra'ila. Sun ci gaba da cewa tuntuni sun riga sun shelanta cewa duk wani jirgi da ya ɗauko wani abu zai wuce da shi Isra'ila to fa ko na wace ƙasa ce ba za su bar shi ba. Shi kuwa wannan jirgin na Amurka da ya taho kai tsaye Isra'ila ya tafi kuma ɗanyen mai ne ya ɗauko zuwa ƙasar ta Isra'ila. Sun ce za su daina kai wannan hare-hare ga jiragen ruwa da ke wucewa zuwa Isra'ila har sai lokacin da Isra'ila ta daina kai hari tana kashe mata da ƙananan yara. Wannan shine sharaɗin da suka bayar. Ya zuwa yanzu bayan cikar kwana 100 da yakin da ake fafatawa tsakanin Isra'ila da kuma mayakan Hamas, an ga wasu tankoki na haramtacciyar ƙasar suna barin Gaza. Bayan bara dan Allah sun ƙone wasu tankokin masu tarin yawa. Mai magana da yawun ƙungiyar mayakan Allah da ke Falasɗin sun sanar da cewa Isra'ila ta kashe 'yan ƙasarta guda 3. Sun ci gaba da cewa Isra'ila ta kashe wannan 'yan ƙasar nata guda 3 ne a wani lugudan wuta da take ci gaba da yi a Gaza. Sun ci gaba da cewa ba su kama wannan mutanen da niyyar kashe su ba saboda kashe rai ba dalili ba aikin su bane. Amma yanzu Isra'ila ta kashe su kuma ta tura su lahira da kanta. Ku ci gaba da kasancewa da mu a ASD TV domin samun shirye-shiryen mu. Idan kuna kallon mu a Facebook ku dore ku yi following, hakanan a TikTok nan ma ku yi following ɗinmu. Idan kuwa kuna tare da mu a YouTube channel muna roƙon ku alfarma ku dore ku danna alamar subscribe tare da taba alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku dama duk sanda muka ɗora sabon shirin mu za a sanar da ku kai tsaye.